ku yi haƙuri, barin ba ku labarin wani bawan Allah wanda masifa ta same shi saboda saban Allah. Malam mutum ne da Allah ya masa arziki, ku saurari wannan kissa. Mutum ne da Allah ya masa arziki, ya masa rufin asiri, yana juya miliyoyin kuɗi cash baya na aljihunsa da na account ɗinsa nasa kurin, ba na mutane ba, baya zama ƙasa da miliyan kaza, miliyoyi sama da miliyan 10, 20, 30, 40, 50. Wannan kurin a zaune suke a banza, ba abin da za a yi da su. Harka ce yake, babbar harka, duk abin da ya taba malam Allah buɗa masa yake yi. Ya ce amma malam, abin da nake so na ce maka, wannan da izininsa, shi ya bani izini. Ya ce wallahi malam, ka gaya mutane ni kan na gamu da bala'in da ba na so ɗan uwana ya fada. Ya ce wallahi malam, zina, ban san iya zinan da nake yi ba. Ya ce wallahi nakan sa a yi min odar mata da jirage, duk inda aka bani labarin wata mace ta kai sai in sa a ɗauko ta in biya mata kudin tikitin jirgi ta zo ta same ni. Wacce kuma ba za ta zo ba, ni zan buga jirgi don in je ne zina da ita kuran. Ka duba, inna lillahi. Ya ce da wannan arzikin da ubangiji ya bani, ya ce malam kar ka manta, ina da iyalina, ina da matana, ina da 'ya'yana, amma ban san adadin 'ya'yan mutane, 'yan mata, 'ya'yan mutane, ƙananan 'yan mata, 'yar jami'a, 'yar kwaleji, 'yar sakandare, mutum na lalata ba, ban sani ba, ban san adadi ba. Ya ce ina cikin wannan abu, ina cikin ganiyar samuna, wallahi malam sai karayar arziki ta zo min. Ya ce abu na biyu malam, sallah fa ban damu da ita ba. Kai zan iya ce maka malam, bana yin sallan nan, sai dai yara a kasuwa su je su yi sallah, amma ni ba zan yi ta ba. Wata wai juma'a ana tafiya, juma'a ana daukan sallaya, ina ofis ina harkokina, kuma kuɗi zuwa suke yi. Yace ba zan ɓoye maka ba, sallar ma ban damu da yin ta ba, ba na yin ta, saboda kawai ido na ya rufe. Wannan kuɗi, wannan kasuwanci, wannan juya naira, wannan juya dala, wannan odar kaya, wannan kaza da nake gani nake, haka zan dawwama kuma gani nake in na mutu ma ina cikin wannan jin daɗi da yalwa. Ya ce haka ne ce malam, da Allah ya zo karya ni, wato bai min karye da wasa ba, da sannu ba. Ya karya ni, na karya sosai, na gigita, iya gigita. Ya ce wallahi malam, sai da na wayi gari naira 100 tawa ba na iya ma'amganin ta rike ta a ƙaramin lokaci. Ni da nake juya miliyan 100, sai da na wayi gari naira 100 tawa wallahi sai ta gagare ni. Ya ce nakan wayi gari wani lokacin shinkafa da wake da zan ci in saka a cikina sai ya gagare ni. Malam ga uban bashi aka yi na miliyoyi barkatai. Allah ya jarabe ni da cin bashi, Allah ya jarabe ni da karyewar dukiya. A takaice sai da na tattara kayana na gudu, na bar garinmu, na bar iyayena, na bar yan uwana, na bar iyalina, na bar kaza, na gudu ina neman sa'ida. Yanzu na dawo na gane kuskure na. Ya ce malam, ka gaya wa mutane da Allah ya musu wadata su daina amfani da wadatar da suka samu suna saba Allah. Ina masu arziki da Allah ba su arziki, masu kuɗi da Allah ba su kuɗi, masu mulki da Allah ba su mulki, masu sarauta da Allah ba su sarauta, suke amfani da kujerunsu na sarauta, suke amfani da mulkinsu, suke amfani da damar suke saba wa Allah. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana nan a madakata, yana kallon ka, yana ganin ka, kuma wallahi sai Allah ya yi maganinka, ba zai kyale ka ba akan barna da ka zo kana yi saboda ka samu wadata, saboda ka samu yalwa. Wasu zaka ga sun samu manya-manyan kujeru, suna amfani da wannan manyan kujeru suna lalata matan mutane. Ina waɗanda suke lalata mata abokanan aikinsu? Mutumin nan ka ji tsoron Allah, 'yar uwarka ce, matar wani ne, ta zo tana aiki, larura ya kawo ta don neman rufin asiri, amma a wurin aiki kana neman ka lalata matar wani. Wannan 'yar wani ce, ya ba ta dama ta zo ta yi wannan aiki, ba ta da aure, amma kana ƙoƙarin ka lalata mata rayuwa. Mutum nawa ne suke da wannan ɗabi'a na lalata matan aure da lalata 'yan mata a wuraren ayyuka, saboda sun samu dama. Watakila shugaba ne shi, watakila yana da kuɗi, watakila yana da kaza. Ina wanda suke attajirai ne saboda sun rike abun duniya, sun mallaki wani abu na duniya, suke amfani da wannan dama suna cutar da 'ya'yan mutane. Ina masu luwaɗi, masu neman maza?
ina waɗanda suke neman maza, mutum ya zo yana da rufin asiri ya kama neman namiji ɗan uwan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka manta manzon Allah ya faɗa cikin hadisi uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, ku kashe wanda yayi da wanda aka yi da shi gabaki daya, hukuncin mai luwaɗi kisa ne. Ina wanda komai halal ne na sha da ci a bakinsa, mutum zai je taro yana musulmi a gayyace shi fati a bashi giya ya sha saboda kana da karancin tunani. Wai ai wayewa ce, ya za ka zo a baka drinks ka zo sai ka ware. Ka duba lalacewa. Wani fa biki ya zo yi biki, wai ya gayyato mutane, ya gayyato wanda yake da musulmi da wanda ba musulmi ba, kawai ya je odar giya da lemo da ruwa da giya da komai. Aka ce wane ya kana musulmi kake kawo giya? ta to me a ciki? Ka gayyato mutane da yawa, dole ka entertain suka ba su abin da suke so. Kai a cikin damar da ubangiji ya baka zaka fusata Allah saboda Allah ya baka kuɗin da zaka ce giya, saboda Allah ya baka kuɗin da zaka ce ruwa, saboda Allah ya baka damar da zaka yi kaza? Baka tunanin fushin Allah? Baka san albarka a cikin wannan abin da ka sa a gaba? To da yawa mutane malam, wadata takan sa mutum ya manta da Allah, mulki yakan sa mutum ya manta da Allah da yawa, rufin asiri yakan sa mutum ya manta da kusancin ubangiji. Kaga mutum da yana da wadata baya zuwa sallar juma'a, kaga mutum dan ya samu rufin asiri baya zuwa jana'iza, kaga mutum dan ya samu rufin asiri baya zuwa gaida mara lafiya. An ɗauke maka wannan nauyi ne don saboda kana da wannan matsayi. Idan mutum bai samu ba ya ta kuka Allah bani, Allah bani, Allah bani, yayin da kuma Allah ya baka sannan kuma ka zo kana faɗa da Allah. Kai faɗa da Allah da arzikinka, kai faɗa da Allah da rufin asirinka, kai faɗa da Allah da damar da ubangiji ya baka. Me kun ka raye gidanka da addini, ka raye gidanka da son Allah, ka raye gidanka da son manzon Allah, ka raye rayuwarka da biyayya ga Allah, ka nemi albarka a wajen Allah, ka nemi albarka a wajen bayin Allah, sai ka wayi gari baka da aiki sai faɗa da Allah. Ina Fir'auna idan mulki kake ji da shi? Ina Karuna idan dukiya kake da shi, kake ji da ita? Inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Qur'ani yace wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة يا كي قارونا ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. كجيت قرآني مالا ككوتتا كما يدى الله كوتتا مكا ولا تبغي الفساد في الأرض. kada kai barna a bayan ƙasa saboda Allah ya baka arziki. Wannan mai kuɗi ne ake magana da shi Karuna. Je ka karanta Qur'anin ka idan ka manta. wala tabghi al-fasad fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. ka san me Karuna yace? qala inna ma utituhu ala ilmin indi. da Karuna ya sha dagawa saboda ya sha kuɗi ya sha dukiya, sai ce ai wannan ilimi na ne ya bani. a zo ai mun magana Allah, wayo na ne ya bani. lokacin da nake samun kuɗi, lokacin da na tara, kuna ina za a zo a dame mu da wa'azi a ce mana mu bi Allah. Karka bi, ka zauna karka bi Allah. Waye asara in ka shiga wuta Allah ya kona ka? Waye asara? Har an ce wai ka bi Allah, wai kana cewa wai an takura ma an ce ka bi Allah? Ana neman ka, ana kiran ka ka shiga wuta, kana so sai ka kone dole. qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Allah ya ce yanzu Karuna bai sani ba, awalan bai sani ba cewa annallaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa, Allah ya halakar da kafin zuwan Karuna karnoni waɗanda sun fi shi dukiya, sun fi shi tara arziki. fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Allah ya nitsar da Haruna a cikin ƙasa, ya dulmuyar da shi, babu kuma wanda isa ya taimaka masa, ba wanda isa ya agaza masa. don haka wadata kada ta sa mutum ya zo ya manta da